A bidiyon mu na zamu nuna muku ta yadda za ku iya yin P2P a cikin exchanger na crypto ba tare da kun yi fargabar za a kulle muku account ba. So kamar da muka sani cewar za mu ga kwanakin ana kulle mutane account nasu na banki sakamakon wato suna P2P exchanger ta crypto, wanda akan amfani da wannan dama mu ga ana rufe mutane account, wanda mutane da dama na tunanin cewar wato kusan kamar maybe za a yanayin kasuwancin crypto, wani zai ga ya riga da ya zuba kuɗaɗensa a ciki daloli kuma yanzu gashi an hana P2P a cikin waɗansu exchanges. Wani yake tunanin cewar maybe kar ya kasance duka exchanges ya zama to an riga da an hana yin P2P, wani za ga ya iya sai da asset ɗinsa ko da a yane iya cikin asara ya cire kuɗinsu, domin lissafin su shine za a iya daina yin P2P. So a wannan hanyar zamu nuna muku da wani match ne kamata ku rinka yin P2P a cikin exchanger na crypto, wanda in dai kun bi wannan tsarin insha Allah rabbuta ta'ala ba za ta taɓa kulle maka account ɗinka ba, mu sani cewar kasuwan crypto in ba Allah ba babu wanda ya sai hana yin kasuwan crypto. Kamar da muka sani ko kuma ga wanda ya san ya jima a tsarin cryptocurrency za ga wato a shekarun baya lokacin da Najeriya suka daina shigar da mutane kuɗi daga banki zuwa exchange crypto, za mu ga wannan lokuta an yi irin wannan tsarin ko kuma ce an yi kwatankwacin irin wannan, an riga da kulle mutane account ɗinsu da dama, wanda za mu ga bankunan mutane an kulle. So hakan ya saka aka fitar da tsarin P2P, domin fa shi duk bakin da Allah tsaga ba zai hana shi abin da zai ci ba. So da ba mu san menene P2P ba, da kana da buƙatar zaka shigar da kuɗinka cikin crypto kai tsaye zaka iya shigar da kuɗinka daga banki, da Najeriya suka hana shigar da kuɗi daga banki zuwa exchange crypto. So daga baya zamu ga Allah ka mana tsarin yadda zaka iya P2P a cikin exchanger, wancan zai siyar wannan zai siya. So sai gashi kuma yanzu an dawo P2P ma kuma ana kokari ta yadda za a iya yin hana wannan P2P din. So mun sani kan cewar ko da an hana P2P Allah fa ba zai bari ba, zai ƙara kawo ta hanya, domin Allah shine mai zamani. Idan Allah ya kirkira abu lokacin da wannan abin zai rushe, idan Allah bai shirya rusa wannan abin ba, babu wanda zai rusa shi. So haka ne kuka bada tsaye da mu muku insha Allah rabbuta ta'ala za ka yi P2P ɗinka, kuma kofar gaba kar kai P2P ɗinka insha Allah rabbuta ta'ala baka da matsala. Duk da cewa zamu ga exchange da dama suna daina yin wato ana sauke P2P a kai, wannan kare baka fargaba ko wani tashi hankali, ko ya za ga Allah zai ƙara kawo mafita ko kuma wani maslaha. So inda har ka bi wannan tsarin da zamu nuna maka insha Allah rabbuta ta'ala za ka iya P2P ba tare da ka samu problem ba. Gwanda kasance na yin trading na cryptocurrency ko trading na forex trading, yadda zaka iya analysis na crypto, yadda zaka iya gane wani coin zai tashi wani coin zai faɗi, yadda zaka iya gane lokacin da coin zai daga kafin ya daga ka shiga ka samu alkhairi, da yadda zaka iya gane coin zai faɗi kafin ya faɗi. Idan kana yin future trading zaka iya shiga ka shooting in market. Akwai class da muke koyar da technical analysis na cryptocurrency, wanda insha Allah rabbuta ta'ala indai ka join da class namu cikin sati biyu da yardar Allah zaka iya yin analysis na market, zaka iya shiga market. Bayan nufin daga sati biyu mun riga da mun gama koyarwa ba, muna koyarwa tun daga sati na biyu insha Allah rabbuta ta'ala zaka iya shiga trade na market, ka iya yin analysis, ka iya gane me kasuwa za ta yi, ka kuma samu alkhairi. So kamar da muka ce zamu nuna muku ta wanne match ne kamata ku yi amfani da su wurin yayin yin P2P. Abin da ya kamata ka fara yi shine lokacin da ka riga ka shigo exchanger, idan zaka yi P2P, idan zaka siya ko kuma idan zaka sayar a nan gurin, shine yana da kyau ka duba wannan abubuwa ko kuma ka duba wannan tsari kamar haka. Da farko kafin ka yi ka fara duba wannan wanda zaka yi trade da shi, farko ka fara duba me percentage ɗinsa. Misali percentage nasa nawa ne anan, za ga 65. So da farko mataki na farko a nan gurin shine kasance ka samu wanda nasa ya kai matakin kamar wato 90 wani abu, akalla ya kasance ya kai daga 90% zuwa sama har irin zuwa 100%. Wannan shine mataki na farko da zaka fara dubawa. Mataki na biyu, wannan matakin shine kaɗai ko da ka samu 100%, kar kana kallon wannan kace bari ka shiga ka je kai P2P da wannan match din, ba wannan bane. Mafi muhimmancin da ka fara duba bayan wannan shine ka fara duba wato wannan gurin ka ga how many trade. Amfanin wannan gurin da muke ganin order, zamu ga tana maka cewar wannan match din ya riga yayi buy yayi sell, yayi buy yayi sell har adadin guda kaza. So anan gurin za ga wannan match din ya riga da yayi buy and sell, ya riga da yayi kusan guda 493. Idan muka duba na ƙasa zamu ga kuma percentage nasa shine 83. So ba zai kai trade da wannan ba, saboda percentage nasa ya kasance da yayi ƙasa. Idan muka duba na gaba a nan gurin misali zamu ga wannan kuma gashi iya da wato 90-something%, zamu ga yana da 96%. Sannan sai ka duba to order nawa yayi, za ga wannan order 45. To irin wannan ka kiyaye, kar ka yadda ka trading da wannan. Me ya saka shine duk da cewa ya kai 96%, so amma order nawa yayi buy and sell ɗinsa da yayi guda 45. So wannan yake nuna maka cewar maybe akwai yiwuwar iya ɗaya daga cikin waɗanda suke zama sirrin da ake kulle maka account.
domin da dama shi ne idan misali kace zaka sayar da USDT ka, idan ya je zai biya ka kuɗin a wajen description maimakon ya rubuta sunansa ko wani abu zai iya rubuta siffar wani abin da ya shafi cryptocurrency ko rubuta crypto ko kuma rubuta sunan coins. Wannan shi zai haska CBN ta gane kan cewa kana yin crypto, sai ya zama to an kulle ma account. So da haka idan ka duba wanda ka ga nasa ya kai irin 20 ko 45 kamar wannan ko 60, in dai bai kai irin ɗaruruwa ba, so kake trade da shi akwai yiwuwar suna ɗaya daga cikin mashin da suke sa ake kulle mutum account. So za ka karka yadda kai trade da irin wannan. Idan ka duba na gaba za ka ga same thing ga wannan, shi kuma za mu ga percentage ɗinsa iya da 85%. So amma trade nawa ya yi trade guda 493. So wannan za ka iya trading da shi duk da cewar percentage nasa 85 ne. Amma na percentage nasa me yasa kake tunanin zama 85? Akwai wurƙila baya saka da wuri ne. So wannan shi ma dai gaskiya ba zan baka a shawara kai trading da shi ba. Idan muka duba na gaba za mu ga wani shi kuma iya da 94%, amma order nawa yayi gaba ɗaya order da ya taɓa yi buy and sell guda 165 yayi. Wannan ma karka yadda kai trading da shi. Idan ka duba na gaba za ga wannan kuma merchant din za ga shi kuma kar ka duba tsadar farashin dala ka ce ai wannan nashi ya fi tsada. No, ka bin da za ka yi kayan ka lafiya gama lafiya. Za ga wannan iya 95%, amma ya yi order nawa? Ya riga da ya yi order 809. To za ka iya hawa wannan. Me saka? Saboda iya da order da yawa. Daga lokacin da aka fara rufe mutane banki ba lallai a ce ya yi wannan order ba, har ya buɗe wannan order kusan guda 800, ya yi buy and sell kusan guda 800, zai wahala. So za ka iya taking trade da wannan. Amma son samu ka duba wanda nashi ya kai 1000 zuwa sama. Idan muka duba wannan merchant din zamu ga shi kuma za ka ga shi 100% ne ma nasa. Haka ya da 100%. To bacin 100% sai ka duba kuma sai mai order nawa yi, za ka ga shi kuma yayi order ne guda 30. Wannan ma ka kiyaye, kar ka daka trade da shi. Almuhim din shine ka fi mai da hankali akan order da mutum yayi. Ka duba order da mutum yayi, order nawa yayi, nan gun zaka fi mai da hankali wajen order nan, ba wai nan ba. Ka fi mai da hankali akan order. In ka ga order daga 1000 zuwa sama ko irin order 900, percentage ɗinsa nan gurin kuma ya kai 90 wani abu, zaka iya trade da shi. Amma kaga 30 ko kuma kaga irin wani 20 ko makamancin wannan, yanzu mu duba wannan, za mu ga wannan shi kuma order sa gaba daya, order sa yayi order ne guda 12 kuma 100%. Haka ne idan kai amfani da 100% ne shi kace zaka shiga order sa, akwai problem saboda order gaba daya 12 yayi. Akwai yiwuwar tana daga cikin waɗanda su suke zama sanar da ake kulle mutane account. So da haka irin wannan zaka duba wanda order sa ga yana da yawa, ka duba order wannan zaka ga shi ma order sa guda 13 yayi. Irin wannan duk zaka kiyaye ba zaka yi order da su ba. Zaka ga simtin ga wani yayi order guda 100, kaga wannan ma ba zai kai ba duk da iya 99%. So amma idan ka duba kamar wannan za ga shi kuma yayi order nawa, za ga wannan shi gaba daya iya 97%. Order nawa yayi, ya bude order buy and sell iya da order 1840 da wani abu. To irin wannan su zaka na hawa, ka tabbatar da cewa zaka hawo order sa ya kai irin daga 800 zuwa sama. 800 ko sun samu daga 1000 ma, ya bude order daga 1000 zuwa sama, maybe 1000, 3000, 4000 ko 1000. To irin su zaka ringa. Yanzu ka duba kamar wannan misali, za ga wannan merchant din gashi yana da 100%. Order nawa yayi, ya bude order 4714. So haka irin wannan su zaka na amfani. So in da ka bi wannan tsarin kana amfani irin wannan merchant din da suke order da yawa, order ta kai irin 1000 kaza, 2000, 1000. So in Allah ya so da kuma nan din sa ya kai irin 90%. So in Allah da cikin irin lokaci zaka yi trade, kana shiga za ga take maka kayan ka cikin lafiya lau, kuma sannan ba ka samu matsala ba. So wannan shi ne tsarin da zaka bi ko tsarin da za ku bi. Idan muka duba haka zama ga wannan shi ma kuma ya riga da ya place yana da 99%, yana da order 7000 ya bude. Buy and sell ɗinsa ya yi 7686. So irin wayannan su zaka bi. Kar ka ce wai ai wayannan su dalan su ya riga da ya tsada. No, ka bi inda zaka je account ɗinka zuwa lafiya, kai kuma kai order ka cikin kwanciyar hankali, a sake maka kanka cikin sauki. So in ka bi wannan tsarin insha Allah rabbu ta'ala zai zamanto account ɗinka zai zauna lafiya kalau ba tare da an kulle ma ba. Ko da rufe wannan exchanger zaka yi zuwa wata exchanger, kowace exchanger da ka je in dai an ce ana yin P2P, ka fi mai da hankali akan wayannan abubuwan. In Allah za ga account ɗinka ba a kulle maka shi ba, kuma zaka wanye lafiya. So kar kuma tare kuna tare da channel din YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe mana da ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.